Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara sabon aure. Fitacciyar 'yar TikTok wato Sayyada Sadiya Haruna wadda ta yi suna gurin sai da maganin mata har da na maza na gyaran ma'aurata ta angwance a sirrance jiya ranar Juma'a 11 ga watan 7, 2025. Sanin kowa ne Sayyada Sadiya Haruna ta yi suna wurin auri saki wanda mutane suke ikirari da cewa ba a san yawan mazajen da ta aura ba. Wasu mutanen suna cewa anya Sadiya Haruna ba auren mutuwa take ba saboda yawan mutuwa auren nata. Kuma in dai auren nata ya mutu sai babban rashin mutunci ko na ce wulaƙanci ya biyo baya a tsakaninsu. Babban abin da kowa yake magana shine anya Sadiya ta yi idda kuwa, ganin cewa ba a daɗe da jin labarin rabuwarta da tsohon mijinta wato Best Choice ba. Daman da daɗewa ana zargin mutuwar auren nasu inda suka dinga ɓoye mutuwar auren, sai kwanan nan Best Choice ya fito ya bayyana mutuwar auren nasu. Ya tabbata kenan auren nasu ya daɗe da mutuwa. Jiya Sayyada Sadiya Haruna ta wallafa wani hoto na shaida an ɗaura sabon auren nata wanda har zuwa yanzu ba a san wane ne mijin da ta aura ba. A ƙarshe ta ƙara wallafa wani bidiyo na sabon gidan auren nata tana hasko ko'ina a gidan. An ɗaura? Sweetheart. An ɗaura? Ku zo in gaya muku wane ne mijin Sayyada Sadiya Haruna. Ana ta kace na ce Sadiya ta yi aure ba a san mijin ba to mu mun san komai saboda da mu aka kulla. Sadiya dai ta yi aure, Allah ba da zaman lafiya. Kai kuma kilishi muna maka addu'a Allah ya sa gidan zaman ka ne. Wannan aure da domin ji an daura auren Sadiya Haruna sai mu ga waye mijin waye na 36. Saboda wannan ma bai sani ba ya sani, wannan shine aurenta na 36. Wallahi an daura aurenta jiya. Wato abinda wasu mutanen ba su gane ba, akwai mahaukatan mutane muna tare da su a midiyan nan, amma har yanzu su kansu ba su san mahaukata bane ba. Kun san su waye? Wayanda suke zuwa daurin auren Sadiya Haruna. Wallahi duk wanda ko ganshi a wajen dinar daurin auren Sadiya Haruna wallahi mahaukaci. Kawai haukan ne bai gama bayyana ba, amma a jira lokaci haukan zai bayyana. Ita kanta saboda kunyar kanta take ji bata ga yawa kowa ta yi auren ba, kuma wallahi jiya an daura aurenta jiya Juma'a. Ta yi aure na 36 dan ba na 35 bane ba. So da yawan mutane muna jira mu ga za a yi dina. Wallahi duk wanda kuka ga ya halarci taron daurin aurenta wallahi mahaukaci ne, kawai haukan ne bai gama bayyana ba, saboda ita ma kunya take ji bata gayyaci kowa daurin auren ba a sirrance. To fa watannan ita ne Sadiya Haruna, mace bakar fata ta farko a duniya ta zama kaman kofin Premier League duk shekara da wanda zai dauka. An yi ittifakin cewa ankon bikin ta yakan riga bikin mutuwa. To wannan karan bamu san da wanne za ta zo ba, kana ciki ne kai ma koko kana waje. Allah ai Sadiya Haruna bala'i ce, ina ce giya tsaban gwalmatsekin batta cikin ai kira magana Sadiya Haruna ne. Na rantse miki da Allah bala'i ce yarinyar nan, za ta basu su ta wan amma in ta yanko musu ɗaya hashi sai da kiga na kai akai kika sani Sadiya duk mai suna Sadiya. Oke sunan ki Sadiya ko? Suna uba ai ɗaya muke yi mai kyau sai ya da aikin ki da kyau baby kin ji? Gaba da basu wuta. Ina ganin aiki Alfa sorry life. Sadiya Haruna ta yi aure a ranar Juma'a je kenan. Sadiya Haruna za a iya cewa ta zama kamar
ko zinari da maza ke da babban ɗauka, wanda cewa in ta fito daga wannan auren ba ta shekara ɗaya balle shekara biyu take ƙara wani auren. So jama'a ku gane cewa Sadiya Haruna tana son zaman aure, wallahi kaddara ta ce haka, da yawa ba za su yadda ba. Kuma ni baiwa Allah nan gaskiyar lamari ta gihe guda tana burge ni, kasancewar ko aurenta ya mutu ba ta yin ƙasa a gwiwa tana sake wani. Kun ga kenan a irin haka fa, wallahi idan mutuwa ta suke ta a gidan miji, wallahi duk wannan abubuwan kuna iya ganin Allah ya yi mata ta wuce. Ba ƙaramin dangerous bane fa zaman mace ba a ɗakin mijinta ba, ba ƙaramin haɗari bane ba zaman mace ba a gidan aure ba. Babban haɗarin ku gane fa, yanda fa Hausawa suke cewa wai aljannan mace tana ƙasan ƙahon mijinta, to haka ne fa. Wallahi a cikin kaso 100, kaso 75 mace na samun sauki in ta mutu tare da miji, insha Allah, kuma 100% an fi kyautata mata zato. So saboda haka wannan auren nata da yake ta mutuwa, muna addu'a ubangiji Allah ya tsayar da shi iyana, Allah ya tsayar da shi iyana, ya zama cewa he mutuwa ce za ta raba wannan aure da ta yi. Amma mun kai duba da wa'annan na kwanan nan, magana ta gaskiya ta yi iya kokarinta ta zauna, especially wannan basi din yadda kuka san ta sashi aljihu haka take son shi wallahi. So amma jama'a ne da suka yi mata yawa, ga bakunan jama'a, ga kulle-kulle, ga tsegume-tsegume, ba dai za a ban mutum ya sake zauna lafiya ba. Kuma ku sani akwai wannan kaddara tana da wahala, wallahi ba Sadiya Haruna ba, akwai mata da yawa kamulai, adalai, wanda in dai jarabin su irin haka ne suna matuƙar shan wahala. Saboda da sun yi aure ya mutu, za a ce ai halinta ne, ta yi aure ya kai guda 2 ko 3, da wannan za a dinga mutum. Shi kuma dama duk wanda ta aura yana nan ya zira mata ido yana mata tarko, dan laihi karami sai ya dauke shi ya maida babba. Yana nan ba magana uzuri, da abin da ta za a ce dama can wancan mazan haka take ma, to haka namiji fa. Akwai maza da yawa da su ma jarabin su haka yake, in dai ka rabu da daya to ta biyun nan in ta zo za ta yi ta ma abubuwa yanda ta ga dama da ita da yankwanta. Da kayi magana a ce ai ba kanta ya fara aure ba, tsautsayin yasa ka rabu da ta biyun nan to magana ta kare shikenan, he yanda kuma ta yi. Wallahi haka abin yake, to Allah ba ta zaman lafiya. Yan baya kuma da Allah a daure mazan nan dai, duk da an ce suna wahala, amma wallahi irin kure ba rasawa suke ba. Duk wanda ta zama tauraruwa a duniyar nan, maza sai dai ta ce ga irin wanda take so, amma akwai masu santa. Allah ya samu dace. Sayyada Sadiya ta dada aure, duk arewa ba mai farin jinin Sayyada. Sayyada ne da ta saka a lokacin da take so, kuma ta aura a lokacin da take so. Sayyada dai Allah ya bata duniya. Ina ga maza 100 nan da suka daga hannu, in ji Hausawa ko camfi ne ko me, maza 100 da suka daga hannu da su aure da ta aure su, to sai ta aure su. Kai Sayyada, Allah ya baki duniya, ki aura a lokacin da kike so, ki saka a lokacin da kike so, kuma ke kalan namijin da kike so ki aura shi kike aura. Allah ya baki duniya, ki aura ki saka, ki aura ki saka. Kin zamar da maza kaman jambaki, ko kin zamar da su kaman gyalillika, ki sa wannan ki cire wannan. Sayyada mai arewa, mace kenan wanda maza suke roshin a kanta. Tana gidan miji amma ana bada sadakinta a waje, tana gidan miji amma ana bada sadakinta. Sayyada duniyan Allah, inna lillahi wa inna